ba shi gani akan mata ne bayan mata bayan mata bayan mata bayan mata ba shi morwa ba shi amfanuwa akan ku ne bayan mata komai inda da ku zai kasance ne bayan mata ba yarinya ba tsohuwa ko wacce ce amma ba gaskiya kin haɗa sosai da ke gaya miki Allah wallahi kai sosai ma kuwa nake faɗa miki la ilaha illallah zan shiga ciki ina nan ba cikin daki ne la ilaha illallah wayo daɗi waye ne madam bude ma ni ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan sanda inna lillahi Allah ya cika ina la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lalle ma wannan wani irin zubar da girma da mutunci ne ki kwantar da hankalinki zai zo ya same ni wallahi Allah umma ban daukan masa kuɗi ba ni na san ba za ki dauki kuɗin sa ba me da shi me ya ajiye me yake da shi da zaki daukan masa kuɗi Allah umma da wani ido zan kalle Yusuf ki kwantar da hankalinki ni zan sa shi da kaina ya je ya karyata kansa a gurin Yusuf zai zo ya same ni tunda abin haka ne kinga ga gomin ta ba ki zo ki da amma ana tunda ciki akwai zafi ga komo zai zo ya same ni muna a nan gurin kai ka jiya da rashin mutunci da iskanci wallahi zai zo ya same ni ina zaune sanda ni da na na haila hanyar dan sanda to wani abu ne ana kumbasa kofa kuma ki buɗe mutane kofa wanka ne wanka ne wanka haka kika yi wanka ai ka san ana kada iska bushewa ne a hakan sallah su madam akwai a cikin ɗaki. ai ragiyar ta tushe ruwa baya fita Haka ne kai a cikin haka za mu ta yin wannan. ke bi kika ce mun kan kada shiga ciki Ka shiga cikin wancan ɗin ba matsala ɗin wankewa zai yayi datti wajen yanzu. Maryam me nake gani haka wallahi Allah aike za ta yi ka rasa dan aike shine sai ta ce in zo mai idan je ne na siyo mata ko Maryam ko Maryam ba ga kai ba na na gane shi ni za ki Maryam ni za ki kuma da Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Umma kin ga haku har yanzu fa yayin bai dawo ba. bari zai gama kewaye sai shigo ya same ni neman sa nake so nake in ganshi wallahi sai ne mai katas sai ne mai wankin bambam borgo in ji ina yaji yaro sai shegin gantalin masifa karaso don ubanka ina ka je kuma kin dawo kenan da zuwa ba na son wani na dawo ina ka je tambayar ka nake yi a'a me kuma wallahi ai wajen matsali mai nama na biya na dan sawo miki kashi irin mai taunuwa din nan ka ce tan takwashi ne ikon Allah Allah ya sa na balatin mutunkiya ne ka san ya fi laushi fa ya fi zaki wallahi kenan har da kayan miya fa ai baki sani ba ma umma ai har kudin magi zan baki zan hada miki da su da magi ke ya taimake ni yau dai wallahi za a more a gidan nan ai bari maki wannan sanni dan albarka aiko ga su yan 200
da naira 50 ikon Allah. Allah maka albarka, ka ji dan albarka. To umma maganar da kika ce zaki masa. Ke in na ƙara jin bakin ki anan sai na mamaki ki wallahi. Haka ake yi? Ai in ba shi masa albarka ba me za a yi? Ki duba ki ga wannan shagali kalli ba. Wai idan ki baya gani ne? Tuwo ne a kunnen ki a idan kin? Gwalo fa yake min fa umma. Ba wani gwalo wannan da ke gani dan albarka ne me yake miki kalli fuskar tas da nake gani zaki ci wani yana miki gwalo. Dan Allah ki je ki. To shikenan dan albarka, Allah maka albarka. Kin ga inda ake abin kenan. Ke dan uban ki dauko tukunya maza ki zo farfesu za a yi. Ke ma za ki alasa. Maza yi sauri. Ke da jikin ki ke ni wallahi wannan da ba dan ni ma na haife ta ba Allah sai in ce ma yar bakin ciki ce muguwa. Ni me zan iya ce miki? Ai na ga miki ba zan taba shiga sabbi ki ba. Har sai na tabbatar da cewa wannan yaron da baki kika kashi ba shi ya zo da kansa. Sai na tabbatar da cewa an kama shi sannan zan biye miki. Idan zan biye miki. Amma fa su wani dinga yi maka a ciki. Na yadda ko ban yadda ba na yadda ai. Yanzu to idan har ka yarda da gaske me yasa sai ka yi bincike a kai to? Kin manta waye ni? A sai na tabbatar da cewa baki kika kashi gidan nan ba shi shigo da kanki. Shi shigo da kansa. San duk inda yake a garin nan sai na sa an kama shi har gabara tukunna. Na tabbatar da cewa baki kika kashi ba shi ka kansa da kansa cikin gidan nan. Sannan zan tsaya an sabare ki. Wani sabare kuma ga miki. Allah ya sa. Amin. Allah ya da za ka taɓa gan shi ba an gan shawari na ya mutu. Je da Allah kamar yayi na zamu ga da sa wani guri zaka raka ni da Allah maza ne ba kana da matsala Allah kan alaya ma ina za ai ka tsaya ka ji ba ka yanke hukunci kuma baka ne ina za mu ci ina wata yar asawanya na samu na ga ma nan ne ya za mu je kamar haba da Allah ina wannan mu je dama na gaya ma ni kayo ɗan gidana ne ɗan amana ta ne idan ka sake ka sake kuskuren zan sake ya min abu ka ce ba zai ba in ba yana farɗe ma wani waje ba mu je mutumi zo in goga mani wannan mutum ai zuwan nashi rashin zuwan nasa ba wai shine matsalar ba ya je din shine matsalar sa tunanin ka ba zai iya ta komin zuciyar ta bane ko ne zan iya tuta kota amma ba kai ba sai dai wa shi wannan barka ji zan maka wani ma alƙawari tun anan wurin a gabansa ana ji na yi maka alƙawari a matsayin na bayan matan duk duniya sorry mutumina in dai muka je a yanzu nan sai na shawo ma kan yarinyar nan ta zama budurwarka kai in kana bukata ma in kana son ta zama matarka za a iya ɗaura muku aure gobe ko wannan ta zama matarka ta zama matarka amma matarsa ka san na san waye amma Allah kai Haba da Allah kai sauro ne kake ba ka san ba na san jira fa tsoro ma nake bakar a biyo mu ba karka da mu za ta fito ka san su mata haka suke in ka bibiya wata kila tana cike a zaune ba abin da take ai hakan wai shi jan aji ne a gurin su haka suke ba abin da take kila ma za ta fito barka da mu kaji ko mu je mu dawo ne haba ai wallahi babu inda za mu je muna nan ai ko kwana za mu sai dai mu kwana nan sai ta fito za mu tafi wallahi kuma fa haka ne yadda duniyar ta lalace ma in ba aboki na gari ba ma ba yake damuwa da damuwar abokinsa sai aboki na wannan ban tauɗe wannan kai ya sa aboki na wannan ce wallahi yake to dan ban mu kamar yaya an ba ku guri a gane zo ka ci a san me yasa na ci kada hauna saboda ka gani san koda ka a wajen da san kamba ma ka gani kuma in dai a gaban ta ka gani za ta iya jin kunya ka gane shi Allah mutum ne ba ko kamar haka ne ba haka ne yanzu ka gani ka sani zai ka tsaya a nan ka jira mu kuma ka rika sake kawai ka gane kan wai ko kuma mana ai saboda ka gani in kawai za ku iya haɗa ido to ce ka haɗa ido ka gani za ta iya jin kunya ba matsala ce ka bar in jami'a ba matsala mata barka ne. Barka dai me ya kafa kuka? Wallahi zuwa ne kawai dan na yabi kyawun da Allah ya miki. Sannan na taya ki murna na zama shugaban kyawawan matan duniya da kike. Congratulations. Allah ko? Wallahi Allah.
amma fa ka iya magana wallahi. Na iya faɗa gaskiya dai. Ai ƴan mata duk wanda ya kalle ki bai bi kyawun da Allah ya miki ba. To gaskiya mahasadi ne shi. Shi sa ne gaggawar ya banki saboda kada na kasance ɗaya daga cikin maƙiyanki. Ai babu yanda za a yi in saka a cikin makiyana. Sai dai in saka a cikin masoyana. Wataƙila ka zama shugabansu. Gaskiya na yi farin ciki sosai da samun wannan babban matsayi a gobe. Don ni a gurina ma ya fi matsayin shugaban ƙasar nan. Na gode sosai da sosai. Zan iya samun lambar ki? Me za ka yi da nan ba na? So da ke in kika samun lambar ki ina zai biya na kira ki ya ce ina son ki. Okay, to shi kenan. Na ci to. Okay. Na gode sai kin ji ni. Okay, to ba. Na gode. Bye. Ka bari mu za mu samu guri mu zauna. A gane saboda ka san maganar mata ita ba a yin ta a ba a nisa ba ko ba ta mayan mata. A'a, wa nake gani wannan kamar bebi? Zuciyarsa kullum akan mata ne, rayuwarsa kullum akan mata ce, lamuransa kullum akan mata ne, ɗabi'unsa sun zama akan mata ne, komai nasa daga akan mata ne. Ba shi ji ba shi gani akan mata ne, mayan mata, ba shi moruwa ba shi amfanuwa akan ku ne, komai inda da ku zai kasance ne.